Idan wannan ne farkon ziyarar ku wannan tasha, kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a wannan tasha. Sannan kuma ku danna mana alamar like. Kaga wannan, bari ka ji abin da zai ci barkaci. Da so samu ne, samu mai san addini, ga sallah tsoron Allah da duniya ta ce babu kamar ni. Bari baba. Haifan agwai. Da so samu ne, samu mai san chillin, yar fara boss lady mai kyau wanda ke san filin. Baba. A ce so samu ne, bayana na kaikayi ina neman mai so samu ne. Ba ka samu.